Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan kwaɗayi ko kwaburi mai kare kuzari mai wadatar zuci ba zai zama mai bakin ciki ba. Hayaki sanya tare mai korewa kwari wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari barci mai mishari an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba. ZAHRAN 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 Hello Umma. Har yanzu baki tashi baccin ba ne? Eh na tashi, har na yi breakfast ma. Na yi wanka na koma bacci ne. To maza ki zo falo, ina son ganin ki. Okay to. Gani nan zuwa. Okay. ZAHRAN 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 Kaku siya ne? Da Allah dan duba min na mashin a wurin ki zan je wurin interview da na baki labarin. Ba ni da shi. Mako ina da shi ba zan baka mutum da ba da'a ne da kai ba. Ni matsalata da ke kenan. Kina kwance akan kuɗi amma duk lokacin da aka taɓa ki sai ki ce baki da ko sisi. Wannan wani irin family ne Allah ya fitar da mutane ne. To Allah ya shirye ka yaron nan wallahi Allah ya shirye ka. Kaka. Ni fa ba na yi maganan nan ne don ki fushi ba. Wallahi ki sani yau yadda kike gani na dinnan haka na tashi ba ni da kausisi kuma naga in na samu na interview dinnan aka aikin nan ya samu daga ni sai ke ne ba wataƙila ma sai kin fi ni jin daɗin abun hodi kakus kiss da Allah dan duba mun mana to shikenan za a baka kuɗin amma ka je kicin akwai abinci na ajiye maka a wurin idan ka ci sai ka zo in baka kuɗin mashin ne.
an dan sa nama a abincin ko? In ka daina karban kuɗin mashin ba. A haba kaka. Wanda lafi ne. Allah ya Ubangiji, ya Ubangiji ka shiri za'a. Wannan al'amari da me yayi kama Za ki shigo falon ba za ki yi sallama ba? Sannan wani irin tarbiyya ne wannan babu dan kwali akan ki? Kar ki zama sankaltacciya mana dan abban ki ya bata shi kawai ki dinga yin wani abu da bai kamata ba. Umma ki haƙuri. Sannan bacci a ce kina ya mace bacci ma sai an je an tada ki? Bai kamata a ce yanzu kin tashi bacci ba? Umma, na faɗa miki na tashi tuntuni, har na yi breakfast na yi wanka, na kuma bacci ne sace ni. Sa'annan jiya mun hira da Aisha ta faɗa min ta kusan dawowa Najeriya. Kuma Umma, mene ban koya a gunki ba? Ta yana ka ballo kenan? To ni ba nan ba yanzu ki tashi maza ki je ki shirya. Ki zo ki je min kasuwa. Ki tabbatar kuma kin kira direban da zai kai ki saboda na san ke son tafiyan kafa. Wataƙila ma ki tara a daidaita ki hau. Kin fa sanni ummatun tashiwa na, shigan mota bai dame ni ba. Bari dan tashi in je in shirya. Maza. Gaskiya wannan yarinya. Sai ka ce ba 'yar gidan Alhaji Jafar ba? Ikon Allah. Guys, ni fa na gaji da neman aikin nan. Ku duba fa ku gani, yau shekaran mu 3 da gama makaranta, amma a ce har yanzu muna labor market. Wani irin gwamnati ne wannan? Babu aikin, babu aure? Ni kam ina ga gaskiya gara a yi ɗaya a cikin biyu. Haba. To ai kai ma abokina sanin kanka ne, ka san cewa samun aiki a wannan ƙasan yanzu sai kana da babban rabo, ko kuma in kana da connection. Sannan kuma kana kawo maganan aure, ka taɓa ganin da aka yi aure babu ko sisi ne? Shawara ta gare ka, ina ganin ka tsaya wajen neman aikin kawai, yafi. Ka duba fa yanzu ko gidan kanka baka mallaka ba. Abinda kake ci ma da kir kake samu. Mere abinda zaka ciyar da matan idan ka aure ta. Khalid kenan. Wai har kai ka manta da gogan naka ne? Zarar kenan. Ai shi taran aradu da ka baya bashi tsoro. Ga talauci, ga fadin rai, sannan ga burin siya. Zaran kenan. Shawaran da zan baka shine aure babu aikin yi, wallahi matsala ce babba. Ka hakura ka samu aikin yi ko kuma sana'a mai karfi kamun ka kawo maganan aure. Okay, na fahimta. Abin naku yana so ya zama cin fiska. Na lura kuna so ku ci mutunci na. Amma kuma maganan buri da kuke yi, ai babu yadda za a ce dan adam bai da buri. Kai kana da irin burinka, shi ma yana da irin burinsa. Abinda kuma na kudurtawa kaina, ni ban gama halukin da ya isa ya hana ni cimma burina ba. Yawa, kuma yar gidan masu kuɗi zan aura, hamshakin mai kuɗi, tunda ina aure ta ba akan ku zan aje ta ba. Sannan ne ba ku da fata na gari? So gaskiya gogan namu fa mun taɓo shi ba. Kaga abokina Allah ya baka hakuri. Amma ka samu matar da zaka auren ne? Ina nufin yar gidan masu kuɗi. To ai ban samu ba har yanzu. Sacin nake yi. Amma da zaran na samu zan ga mu. To shikenan, Allah ya baka hakuri. Kai wannan ba latest Range Rover Sport ba? Alhaji, kaga motar can? Idan na yi kuɗi irinsa mai gadin gidana zai riga hawa. Mai gadin gidana ne zai hauta. Oke, ƙarya na yi ƙarya kenan. Mai korewa kwari wake ba ta gari bai bar cin farin ciki ba. Aure ne na jari barci mai mishari. An waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagari.
To manaja bisa dukkan alamu dai na kamar abubuwa a mubin noma. Ko kuma akwai wasu matsaloli ne? Alhamdulillah so far ba wata matsala komai na tafiya daidai. Kuma ɗayar injin ma za ta da ita an tada ita ma zuwa an juma ma za ta fara iya aiki insha Allah. Yanzu kamar kuna da buhuna nawa sto? Yanzu haka muna da buhu zai kai 2000 a kasa. Insha Allah. To da Allah ina so ka tuna akwai wannan malam sha rubutu din nan. Ai kokari a sa masa buhu 500 din nan. Ya dame ni a waya. Kullum buga min yake to kasan bani son yawan buge-bugen wayan nan. Ai kokari a sa masa da Allah. Insha Allah zuwa yamma shi ma za ya tura masa in Allah ya so yarda. Ko kuma game da wuri da Allah rinka a rike amana. Insha Allah. Yau kar ayi wasa da Allah. Yadda naga abubuwa suke tafiya nan su cigaba da tafiya haka. To ba mu sa. Madan ni zan yi sauri wurin kuma. To madalla. Allah tsare hanya. Madalla. Da lafiya. Wai Zahra yau kuma me yake faruwa ka zo ka sani a gaba sai kallo na kake yi kamar wanda bai taba gani na ba. Ko yau ma din ka fita ba sa'an ne ka dawo kake min irin wannan kallo. Kin canka daidai kaka Atuwa. Wallahi yau ma kaman kullum ba sa'a. Sai da aka je aka tara mu. Gaba mu aka shanya mu a rana, aka wulakanta mu. Sannan aka hana mu aikin. A ce kamar ni ina first class degree a agric economics and extension. A mini irin wannan wulakanci. Sai dai ban yi mamaki ba. Ko da ke me ma yasa zan yi mamaki? Saboda shi rashin sa'a din nan ina ga a cikin jinin zuri'a mu yake. Tunda na tashi ne a gidan nan, tunda na tashi ban taba gani mun yi sa'a a wani abu ba. Haba da Allah. Ko ka san me kake faɗa kuwa? Anya kuwa, wai yaushe za ka yi hankali ne? Me yasa ba za ka yi tawakkali akan komai ba na rayuwa? Kaka Atuwa, in dai akan wannan batu ake, to wallahi ba magana haƙuri ko tawakkali. Ta yaya mutum zai fara tawakkali bai da kausisi a aljihunsa? Bai da kausisi. Ai shi kansa tawakkali idan kika ga ana yi da sauransu to aljihu ne ya ɗauka. Amma kana fama da fatara, da wanne ɗaya zaka ji. Ni kaka Ato in dai akan wannan ne, to wallahi sai dai a haƙuri da ni. Shine gaskiyar magana. Ni kam yau kam ma ya kamata fa in tambaya. Na ce ba. Wai ko akwai tsinuwan sarki ne akan wannan zuri'a namu? Saboda rashin sa'a da kike ganin nan, mahaifa na ma shi kashe su. Kuma har yau a cikin ta muke. Anya ko Zahra, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ni dai na yi imani iyayenka da na zauna da su ba haka na zauna da mahaifinka ba. Kuma babu wani tsinuwa a tattare da su. Dan Allah Zahran ka zama mai tawakkali. Ni kin ga matsala ta da ke kenan. Ana magana ne wannan fatsi na tsakanin jika da kakansa. Sai ki rika ɗauko kuka yanzu ba hali na zo na yi magana da ke mu shawarta yadda abubuwa za su tafi ne a matsayinmu na zuri'a ɗaya. Ba kaka Atuwa ni ba na faɗi wannan maganan ne saboda ke kuka ba. Ki haƙuri da Allah kada ma makota su ji su tsammanin wani rashin ɗa'a nake miki ko kuma su tsammanin ni dinnan dama bani da biyayya a cikin gida. Don Allah ki haƙuri. Ne yanzu ba wannan ba ma. Ki haƙuri mana kaka Atuwa. Nace da Allah akwai abin taɓawa ne a cikin gida? Da Allah dai. Ai ko akwai ba zan baka ba ɗan tselawa yanzu ka tsaya kamar rashin mutunci ka ce wai akwai abin da za a baka. Wallahi ko akwai ba zan baka ba. Ni matsala ta da ke baki san lokacin da ake wasa da lokacin da ake abu serious ba. Wannan maganganu da na miki duk a cikin raha na miki su.
Ni matsalata da ke kenan wallahi kaka ato ciki na yadda kika san yakin badar akai a ciki. Da Allah na ce ko dan kwado din nan baki ba. Kakuskis. Ba su kawa kika yi ta. Ba abin da zai haɗu kenan. Za ka tashi kaman guri ko sai na ma dundu. ZAHRAN Kasa Allah, ni a ganina ina ganin gara kawai shi din a bashi saboda wani irin wahala ne ba mu sha ba yanzu a ƙasar. Aini damuwa na da shugabanninmu na ƙasar nan a lokacin da ba su hau kujeran nan ba za su bi ku har gidajenku har wurin zamanku suna muku roman baka amma da zaran sun hau kujeran nan sai ka ga sun zama wani abu daban. Wannan gaskiya ne. Mutanen nan fa lokacin da suke neman abin nan za ka ga suna bi lungu sako kororo da zaran sun samu sai su zama wani abu daban. To ai shi yasa nake so wannan karon a bashi shi ma ya gwada. ZAHRAN Kai Zahran, haba kai kuma wani irin kallo kake yi wa yarinyar nan haka? Kar ka ba da mu mana. Zahran, gara ma ka cire kuɗayinka akan yarinyar nan. Domin yarinyar nan ta fi karfinka. Yarinyar da kake ganin nan 'yar gidan Alhaji Jafar ce. Kun da ka da kuɗayinka ba za a taɓa baka ba domin bakka da ko sisi. Gara ma ka je ka dubi yaran mata didi da talaucinka zai fi maka alkai. Kai. Kar dai in ce wannan Rahama ce 'yar gidan Alhaji Jafar. Ta ce. To gaskiya in dai haka ne wannan yarinyar ta yi saurin girma. Kai Zahran, ko kana ji na? Ga shawara nan. Ka fitar da hankalinka akan yarinyar nan. Ka shafa wa kanka ruwa, don kuwa wallahi yarinyar nan ta fi ƙarfinka. Wannan dalilin shi yasa nake cewa ku wawaye ne. Shi yasa wani lokacin nake cewa ku dinnan wawaye ne. Ai, okay. Kuna tsammanin maganan da kuka gaya mun zai kashe min jiki ne? Kuma barin gaya muku wani abu. Rago ko matsoraci baya taba yin suna. A ina kuka taba ganin rago ko matsoraci yayi suna? Ai yarinyan nan ni yanzu naga tsarana, yanzu naga daidai na. Kuma barin gaya muku wani abu. Sai na baku assignment. Saboda zan neme ta kuma sai na aure ta. Okay, kuma da ni mahaukaci kenan. Ina magana kuna dariya. Ya sheka, har kiran mu wawaye yake yi. To shikenan ka je ka guda. Allah ya baka sa'a, amma ka sani mu kan da aure ba za mu yi ba sai Allah ya ba mu aiki. To kaga Zahran, Allah ya baka hakuri. Ka je Allah ya bada sa'a. Ai matsalan ku kenan. Mutum koyaushe ku ba za ku tunani akan future ku ba? Ni sai na ba ku assignment akan yarinyar nan. Muna nan tare da ku. Hajiya Zakiya. Wai ni tsakanin ku ko biyu wane ne wannan abincin yau? Dan tsakani da Allah abincin sai wucewa aiki ba. To, magana gaskiya dai lelen ka ita girkin nan da kanta. Rahama. Rahama ki ciki wannan abincin haka? Abincin ya yi daɗi. To a gaskiya
ina gani ko gwamna ne ya fito zai aure yan nan sai yayi da gaske. Dan gaskiya wannan abincin ba a magana. Ai shi yasa muke mata fatan ta samu da za ta huta ita da zuriyanta gaba daya in son samu ne ma gidan da yafi gidan ma'aifinta. Gaskiya ne. Dukan ku dai Allah muku albarka. Dan wajen kula da gida gaskiya in aka tara ku ba a magana. Allah dai muku albarka. Tun asali abin da ya fara hada su maganar sai da filin nan ne. To. Ai dama shi Rayyano shi aka fara bawa sambon filin ai. Kafin shi boye ya zo ya shigo al'amarin daga baya. Kasan ya iya sirri. Duk garin nan ba wanda kai shi rikice sosai ma. Ya iya rikice fili ne da shi yaro. Zara, lafiya kuwa? Muna hira ka zauna ka yi shiru baka cewa komai. Gaskiya ne, ya wuce na tunanin gida Alhaji Jafar ne. Kai, Zara kenan. Wallahi abokaina kada ku cire ɗaya a cikin biyu. Ita nake tunani. Wannan yarinyar tabbas na kamu da santa. Yanzu haka da kuka ga na yi shiru, tunani nake yi na yadda zan bi hanyoyi da zan bi in sace zuciyarta. Haba bawan Allah, ka kamu da sonta ne ko kuma ka kamu da son gidansu da kuma dukiyan babanta? Ai mun san manufanka na son auren jari dama. Okay, wai me yasa ku har kullum ba ku saka alkhairi a cikin zukatanku? Me yasa har kullum sai akasin alkhairi kuke sakawa? Yanzu a maganganun nan da muke yi tsakani da Allah, akwai inda kuka ji nayi maganar auren jari a ciki? Akwai inda na furta maganar auren jari? Amma har kun juya min magana kun mata fasara? Okay to shikenan. Mu bari a auren jarin nake son yi. Haramun ne? A'a nace haramun ne? Zaka haramta? Ko kai zaka haramta? To, hadisi ne ingantacce da ya halatta. Kuma ku duba wannan al'amarin fa ku gani. Mun yi karatu mun gama makarantar nan tintini. Ko ba gaskiya ba? Kuma mun fito da sakamako mai kyau. Duk da dai a cikinmu ni kaɗai Allah ya bawa hanya na fita da first class degree a agric economics and extension. Ku duka ku kun samu madaidaicin digiri ne, amma ina aikin. Ina sana'ar. Babu, kaka ne? Babu ai. Kai Zaran, karkare na mana hankali mana. Sanin asali fa shi ke sa kare cin alli. Mun ji addini ya halatta maka auren jari, amma ai akwai sharaɗi. Ba ta hanyar da kai kake son ka bi yanzu ba. Sannan kuma kana cewa wai kai ka fita da first class. Mun ji mu ba mu fita da first class ba, kuma ba ma aiki. Kai a ina kake aiki yanzu? A Port Authority? Kana aiki a Port Authority ne ko a NNPC? Kuma ake idan wa'azi ne, na san wurare da dama da zan je zauna a ja aya a fassara da hadisai, ba wai kawai a yanko magana na daɗin jin zance a yi ba. Kuma ina ga gara in bar ku tunda na ga kaman ku ba ku da aiki ne, sai dai ku zauna ku ta maganganu da bai shafe ku ba. Ni ina da future, kuma na damu da future. Tunda ku ba ku damu da future ku ba, falillahi alhamdu, sai ku zauna ku ta saka abin da za ku saka a ranku. Ni zan je na shi. Ado da shi kenan sai da safe mai auren jari. Allah ya bada sa mai auren jari sai da safe. Da abin da kuka ga damun faɗa ku faɗa. Allah ya bada sa. Kalmina ne kam. Shi din ne. Wato sai da safe. Kuma da zaran. Zaharan ne da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje. Rahama ina kika je haka kika zauna? Bayan kuma kin san abbanki baya son aka aike ki waje ki dinga zama.
Shi yasa nake son aka aiki ki tabbata kin dauki motan gida, amma ke saboda taurin kai irin naki sai ki ce sai kin hawa daidaita. Umma gaskiya ni ba yarinya bace yanzu. Kuma dai ku daina damun kanku. Don ku riga kun bani tarbiyya mai kyau. Da Allah ki rufa min baki da an yi magana na girma ki abban ke dinga jin wannan magana daga bakin ki. Kin fa san ke kaɗai muka haifa. Kuma abban ki baya jin daɗi duk lokacin da ya da gidan da ya samu baya kenan a cikin gida. Ba komai umma, insha Allah zan kiyaye. Yawa umma kin san me? Na ga wata zani ta min kyau sosai umma. Na ma tambaya an faɗa mun cewa kuɗin 25,000 ne. Shi na ce ko za ki ga abba ya bani kuɗin? Lalle yarinyar da salo kala kike. Yau kuma ni zan tambaya miki abban naki kuɗi? Ke da yake baki kuɗi for no reason ma ki amfani da shi sai dalili da yazo kuma in je in tambaya miki. Ke ce fa ƴan lele? A'a, ba za a shiga tsakaninki da abban ki ba, ni wannan magana ya fi ƙarfi na. Umma kin ga shi yasa ba na son na tambaye shi kuɗin, dan Allah umma ki tambaya mu. To shikenan dai, dakata. Ina da kuɗi ne. A matsayina na ma'aifiyanki ba sai na tambaye shi ba, ko ni zan iya baki. In kika tashi ki shiga ɗaki zaki samu bakar jakata ƙaramin nan, akwai kuɗi ki ɗauki 50,000. Na tabbata zai ishe ki. In Allah ya kai mu gobe, ki je kasuwa ki sayi abin da zaki saya, sauran canji ma ki abin da kike so da shi. Amma fa ki taɓa min ɗayan jaka. Yawa umma ta na gode sosai, Allah ya bar min ki. Ki kula da kanki. Allah ya tsare. Zahran rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zahran, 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 kwaɗayi ko kwaburi mai kare kuzari mai wadatar zuci ba zai zama mai bakin ciki ba. Zahran rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zahran, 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 Zahran rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zahran,